Tun bayan rasuwar fitaccen jarumin nan da ke shirya wasan barkwanci wato Kamal Aboki, mutane da dama suke ta wallafe-wallafe a shafukan sada zumunta, yayin da wasu ke ba wa 'yan uwan marigayin shawara. A nan ma mun samu shawara daga Comrade Abbas Sani Fantami, inda yake cewa ina ba wa 'yan uwan marigayi Kamal Aboki shawara da su gaggauta goge shafukan shi na sada zumuntar Facebook da kuma TikTok da Instagram da YouTube da sauran shafukansa na sada zumunta da yake alaƙa da su, inda ya ƙara da cewa haƙiƙa Kamal ya samu kyakkyawar shaida a wurin dubunnan mutanen da yake mu'amala da su. Hakan abin farin ciki ne babba, kuma kowa yana burin samun kyakkyawan shaida a lokacin da ya koma ga mahaliccin shi. Wataƙila wayar shi ta shiga hannun 'yan uwan shi. Ina mai roƙonsu don Allah da su taimaka su goge dukkanin shafukan shi na YouTube channel ɗin shi saboda wasu 'yan dalilai kamar haka. Na farko, a wannan lokacin mutane da dama suka fara sanin wane ne shi, wasu kuma da dama suna ta shiga shafukan shi na Facebook, Instagram da YouTube da kuma shafinsa na TikTok da ma sauransu domin ganin bidiyoyin da ya yi na tsawon shekaru, wanda duk wani mai son shi da gaske ba zai so hakan ba. Abu na biyu kuma, matuƙar aka yi ƙoƙarin goge shafukan shi, na tabbata bidiyon shi da dama za su ɓata, ba za a sake ganin su ba. Madadin goge shafukan ba a goge shafukan ba. Abu na uku, mun san da cewa ko da kuskure guda mutum ya yi a duniya, bai kamata bayan mutuwar shi a dinga ganin kuskuren har ana tunawa da shi ba, da sauran wasu dalilai wanda ba sai na zayyano su ba. Don Allah, don Annabi, don Allah ina roƙon makusantan shi da su taimaka su yi aiki da wannan shawara tawa, a cewar Comrade Abbas Sani Fantami, inda ya ci gaba da cewa haƙiƙa Kamal Aboki yana daga cikin matasan da suke burge ni, musamman ma a ɓangaren nishaɗantarwa. Ina matuƙar ƙaunar shi, shi yasa nake ba wa 'yan uwan shi wannan shawarar. Ina fatan kuma za ku fahimce ni. Allah ya ji ƙan Kamal, mu ma idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kalmar la ilaha illallahu, amin summa amin.